Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da zuwa Official Ado Gwanja TV. Official Ado Gwanja TV tasha ce wacce take kawo muku sababbin waƙoƙi na waɗannan mawaƙa. Yau ma dai mun ci karo da sabuwar waƙa ta Ado Gwanja TV. Kamar yadda muke labarta muku a bidiyoyinmu na baya cewa in dai kana tare da wannan tasha ta Official Ado Gwanja TV, insha Allahu za ka ke samun update na mawaƙa da zarar sun sakai da zafi-zafinsa, insha Allahu. Yau ma dai wannan tasha ta kawo muku sabuwar waƙar Ado Gwanja mai taken Yanzu ko Mun Ci Dubu. Wannan waƙar na san masoya na wannan tasha insha Allahu za ku ji daɗinta insha Allahu. Shi yasa muka ce ka kasance da wannan tasha tamu mai albarka Official Ado Gwanja TV. Domin kasancewa a cikin wannan tasha tamu, abinda za ka yi kawai ka danna mana alamar subscribing, wato alamar ƙararrawa kenan, sai liking, sharing da comment. Yadda da zarar mun ɗora update za ka gani. Insha Allah kana tare da ni ta cikin wannan bidiyon za ka ji wannan waƙa mai suna Yanzu Ko Mun Ci Dubu. Official Ado Gwanja TV ta kuce har kullum wacce take kawo muku update kama daga kan manyan mawaƙan da muke da su na wannan zamani, hamma da masu tasowa. Muka ce manyan mawaƙa dai kun sani, dole dai a kai shi kansa Ado Gwanja. Akwai irin su Nura M Inuwa, za ka ji ma sarki, ga sarkin waƙa, ga Nura M Inuwa, ga Ali Jita, ga Salim Smart, duk dai ga su nan da mawaƙanmu irin su Hamisu Breaker. Hamisu Breaker kun san shi ma in dai fagen soyayya ne. Duk wayannan mawaƙan da kuka ji insha Allahu in dai kana tare da wannan tasha tamu za ka ke samun update a kansa. Abinda za ka yi kawai ka danna mana alamar subscribing da liking da comment, yadda da zarar mun yi update za ka gani. Official Ado Gwanja TV ta kuce har kullum.